ina gaya ma duk abin da zaka yi idan zaka auna ka dinga lura saboda wasu suna sa dutse a nan kana gani gongon nan da muke wasu sun dauke mu kamar matsiyata ba mu da abin yi dan ubansu wani abu kai sun yawa kuma ni na ga robobin nan fa har mota fa wanda ya taka ma mutum zai dauko mu zo mu siya ta ba wani abu bane eh assalamu alaikum wa alaikum auna mai ai sai mai gida fara tanku wannan wuce haka kwana biyu kwana biyu na fa munafunci yayi yawa fa to ka duba irin wannan abun burgu a ce wai roba da ake tsintanta a bola a tsinte ta a cikin kwata a ce wai na bata yara kai tara ake mana yake ce wasu barayi nake gama muna ne akan roban nan robobin nan nake gama ai ba shi zo har da wanda mota ya taka fa ana bashi fa ake abin nan ba shi zo ya siyo min kunu gidan su tata kun ta ba ta nan kaje gidan sa binta ta kwana ma biyu bai zo ba wallahi ko ta lafiya a hu wallahi kaje gidan binta to ni ma zan dan siya a dai ka siyo ina na barin dan huta nake ga mai gida eh mai gida Allah ya kare kai gurgu duk mutanen nan haka suke kuma kai na ma ga ma cewa in an kawo kaya ka dinga duba saboda ina ganin dutse da kasa bai kamata ba baba ai duk sauran nan ba su da matsala mutum ɗaya ne dama ce mana haka ne. Waye? Dan kurma. Dan kurma? Shi ne yake sa dutse da ƙasa. Yake sa dutse da ƙasa? Eh. Kuma kai ba za ka yi bayani ba tuntuni ba ka gaya man ba? Ku taɓa man magana ba? Ba ya ka gaya man ba? Ina gaya ma ka dinga gaya man abu ko? Dan halar. Allah sa nan. Lafiya lau. Kai! Dawo nan! Kai wani irin masifaffe ne dan kurma? Da ina wajen mara wani irin marobobi ne ka dauko sai da aka sauke ka kaman ka dauko wani roba ne. Wani roba? Roba a kayan nan. Dike wannan ina ka samo shi? Naka? Aina? Siya kai kana da mota? Kana da mota ne? Ba mota, lafiya ne. Ka siya? Wajen wa ka siya? Mu ba ma siyan ta miya ka aje wannan ya ga kawo wanda ka siya ni miya ta farko aje shi nan aje shi mu auna wannan bai yarda da shi ba da mana ka fadin gwada mana wani irin kaya ne yake nauyi haka gora ne duba wani gora ne na ta nauyi haka ba ka sani mana ya to mana gora ta ha kai dan kurma ni ba dan ko ka kai Allah auna mun ta ni boss kenan sa kuma mama sha biya robobi ni ma haka ci ne cire ma kilo a gaba farin da take gafara kudi na ka bani wani ka take mana wani kudi dan uban ka bani ka bani kudi na wuce kai uban ka kai baka da hankali duda ba duda bane uban ka na ba duda bane ka samu duda ne ba duda dama ka da kana cutar yaro na dan uban ka kai na ka ba duda ka a matsayina na yaran Alhaji Mustapha mai robobi ni ba na da sai ka miya sai da ina an hana musu sai kayan ka dole ba dan uban shi zai dauko kaya mara kyau ni ina cin kamiya haka duke ba Dama na ga maka. ubanka haka hada yi da ke saka da ga mai kafa